Hukumomi a Kano sun ce bayan dogon artabu da aka sha, a ƙarshe dai an samu rikakken zakin da ya tsere daga gidansa a gidan namun daji a jihar Kano. Ya koma ɗakinsa bayan an yi masa wasu 'yan dabaru. Shugaban hukumar gidan namun dajin ya ce bayan da allurar kashe jiki da aka yi masa ta ƙi yin aiki, aka kuma kasa mayar da shi ɗakin nasa, sai aka yi masa dabara wajen ɗaura akuya a cikin ɗakin, inda bayan ya hango ta sai ya koma cikin ɗakinsa. Akwai wani mai kula da shi da ke ba shi abinci mai suna Musbahu, wanda har yana iya yi masa magana sannan ya nuna masa wani abu. To shi wannan ɗan tahaliki da aka samu ya shawo kan zakin wajen nuna masa akuyar da aka ajiye a ɗakin nasa. Haka kuma ta sa nan da nan zakin ya shige ciki, sai aka rufe, sannan aka samu damar kama zakin. Tun a ranar Asabar ne rikakken zakin ya tsere daga gidansa, amma hukumomin kula da gidan adana namun daji sun ce sun ɗauki matakai ta yadda ba zai iya shiga gari ba. Akwai ƙwararrun da suka je Kano daga Abuja domin yi wa zakin allurar da za ta iya galabaitar da shi don kama shi a mayar da shi gidansa. An toshe dukkan kafofin gidan zoo na tsawon kwanaki 2 don hana zakin iya fita daga gidan. Sannan ma'aikatan gidan zoo ɗin sun yi ta yawo da wasu motoci na aiki a cikin gidan, suna zagaye don neman lungun da saƙo da ya shige. Hukumomin sun yi ta kira ga al'ummar Kano, musamman waɗanda ke makwabtaka da gida adana namun dajin, su kwantar da hankalinsu domin an ɗauki mataki. An tafi da zakin ne taron baje kolin kayan abinci da aka yi a jihar Nasarawa. To lokacin da aka dawo da shi ana ƙoƙarin mayar da shi gidansa, sai ya kubce ya bazama a cikin gidan zoo ɗin, inda ya shige kejin wasu namun dajin har ya laƙume akuya guda 3 da jimina guda.